Shi makauzin nata ne, shi kuma ɗan kasuwa ne anan. Bashir Sani Musa abokinmu ne daga nan Kano. Kamar yadda na ce, shi Dr. Nasiru wanda batunsa muka zo yi na kauzin ɗin matata ne ta ɓangaren uwan shi ta ɓangaren ubansa, both ways. Shi kuma calculate mutumina ne. Da ya ce tsakaninmu da shi za mu iya kullata, amma dai mu tattari mu zo gidanmu ai wannan magana. So abin da ya kawo mu kenan, abubuwa na al'ada mun zo da su, wasu a mota ga kuma wasu a aljihuna na tambaya, da fatan za ka amince da ai wannan abu na alheri. Ya excellency, magana ta kace, mun gode kwarai da gaske. Yake ne da Hafsat kuma mun bayar. To alhamdulillah, Allah muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ko